To yau a cikin shirin muna tare da gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar wanda aka zaɓa tun shekarar 2015. Amma a shekarar 2019 al'ummar jihar sun sake bashi dama domin ɗorawa daga inda ya tsaya a matsayin shi na gwamna. Ana masa lakabi da mai calculator. Gwamna, muna maka barka da zuwa. Na gode. To akwai kuma wasu al'ummar jihar Jigawa da muke tare da su kai tsaye ta manhajar Zoom da za mu ba su dama zuwa gaba a cikin shirin domin su yi wa gwamnan su tambaya. Amma da farko ga wannan rahoto da Haruna Ibrahim Kakangi ya haɗa mana a kan jihar Jigawa. Jigawa na daga cikin jihohi da aka kirkira na baya-baya a Najeriya, wadda aka kirkira a shekara ta 1991. Kuma jiha ce mai girman ƙasa murabba'in kilomita 22,410. Jiha ce wadda akasarin al'ummarta na dogaro ne da noma da kuma ƙananan sana'o'i. Gwamnan jihar na yanzu shine Muhammadu Badaru, wanda aka zaɓa a shekara ta 2015. Inda muhimman alƙawuransa suka jibanci bunƙasa noma da kawo masu zuba jari zuwa cikin jihar. Tun bayan zuwansa ana masa lakabi da mai kakuleta, kuma gwamnatin nasa na tutiya da ikirarin cewa ta rage yawan kuɗaɗe da ake kashewa ɓangarori daban-daban na tafiyar da al'amuran jihar. Ɓangarori da gwamnatin ke ikirarin cin nasara a kansu su ne noma da tallafawa al'umma. Ina cikin mata da suka amfani dabbobin da mai girma gwamna ya bamu, Abubakar Badaru. Sai dai wasu al'ummar kamar Sani Zoro, tsohon na hannun damar gwamnan, na ganin cewa da sake akan cika wasu alkawuran da aka ɗauka. Garin mu Gagarawa, wadda muka yi alkawari da ni da mai girma gwamna da kuma manya-manyan 'yan siyasa da muka je wani bangare da aka karɓar musu gonaki 12,000 kadada a gwamnatin Sululabi. Muka yi musu alkawarin cewa za a dakatar da wannan aiki. Suka ce kuma za su zaɓe mu, amma da aka zaɓe mu sai gwamnan kuma ba tare da sanin mu ba tare da sanin su masu gonakin ba, sai ma ya daɗa karɓar waɗansu gonakin kadada 8,000 ya kwatsa ya baiwa waɗannan 'yan Cana ɗin. Rahoto na musamman kenan da Haruna Ibrahim Kakangi ya haɗa mana akan jihar Jigawa. Gwamna, me za ka ce akan wannan rahoto da ka gani? To alhamdulillah, kaga dai kamar mutum biyu daga ciki ko uku da aka yi magana sun ce an cika alkawari, a ɗaya kuma ya ce ba a cika ba, wanda yake gaskiya ne. Amma Allah ya sani mun yi da kyakkyawan manufa, kuma na tabbatar da ko bayan raina wata ran za a ce Allah ya albarka kamar yadda ake sa Audu Bako albarka a yanzu, da aka ƙiyarda ya yi wannan ayyuka na kadawa saboda wannan tsari na mallakar wuri. Bari mu je ga wannan tambaya da wani dan jihar ka ta Jigawa yayi akan abin da ya shafi ita wannan cuta ta corona. Sunana Habiba Ajawaya daga karamar hukumar Taura, jihar Jigawa. Tambayar da nake so na yi mai girma gwamna ita ce, wanne kokari yake yi don farfado da tattalin arziki akan matsalar da aka shiga ta wannan annobar cutar ta corona. To dama baya ga noma an san jihar Jigawa ne da ƙananan sana'o'i haka kamar irin na Malam Habibu, kamar wace amsa za ka bashi? To kamar yadda ka ji gaskiya ne, mun rufe kasuwanni, amma Allah ya taimake mu ba mu rufe da yawa ba. Ina ganin bai fi wata ɗaya ba ko wata ɗaya da rabi aka rufe kasuwanni, amma yanzu an buɗe. Akwai tambayoyi da dama da wasu daga cikin al'ummar jihar Jigawa suka aiko mana. Bari mu kalli wannan. Sunana Fa'iza Aminu daga Tawar Local Government. Wani yunkuri gwamnati take yi domin farfado da tsarin wannan motoci na haihuwa lafiya? Malama Fa'iza, maganar motocin haihuwa lafiya gaskiya ne, muna da su da dama, amma sun ɓaci da yawa, sannan kuma ba sa yin aikin da muka ga ya kamata su yi in ka kwatanta da kuɗin da ake kashewa na al'umma. Bari mu je ga waɗanda muke tare da su kai tsaye ta manhajar Zoom a yanzu haka. Malam Sagiru Musa, ga ka ga gwamna, wacce tambaya kake da ita gare shi? Tambaya ta akan ilimi ne. A bana ana cewa gwamnatin jihar Jigawa ba za ta biya waye ba ma waɗannan yara. Zan so mai girma gwamna dan ƙarin haske akan wannan matsayi da gwamnatin Jigawa ta ɗauka. To madalla, to ka ji tambayar Malam Sagiru. To na gode ma Sagiru, ina so in yi bayani. Kusan kuma mu kaɗai ne ko mu biyu duk ƙasar nan
kowace shekara muke biyawa 'yan makaranta a wayek da kuma neko. Kuma wayek din nan kashi 15 ne suke samun abin da zai shigar da su university, kuma kashi 15 din nan da suke samu duk kuma suna yin neko kuma suna samun wannan abin a cikin neko. To bari mu ƙara komawa ga wasu al'ummar jihar Jigawa da muke tare da su kai tsaye ta manhajar Zoom. Malam Saifullahi, ga kaga gwamna wace tambaya kake da ita gare shi? Akwai wata hanya muhimmiya wadda ta a cikin karamar hukumar Gwaram, kuma wannan yanki da hanya ta safa wadda ta hada da kusan garuruwa sama da 20, suna so su san wani hali ake ciki game da batun gyaran wannan hanya. Gaskiya ne, na yi alkawari akan hanyar Gwaram zuwa Bisirka, kuma tana ɗaya daga cikin hanyar da za mu bayar a yanzu, da ita nake kwana da ita nake tashi. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Afada Acika, wanda muka kasance tare da gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar. Gwamna, muna godiya da kasancewa da mu. Na gode kwarai da gaske. Sunana Imam Sale da na jagoranci shirin, nake muku sallama, a huta lafiya.